Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labarin Mali da Algeria. Mali da Algeria sun shirya da juna kuma sun maido da hulɗar diflomasiya a tsakani. Bayan wata tattaunawa ta kai tsaye tsakanin shugaban riƙon ƙwarya na Mali, Janar Assimi Goïta, da shugaban Algeria, Abdelmadjid Tebboune, ƙasashen Mali da Algeria sun yanke shawarar farfaɗo da haɗin gwiwarsu ta diflomasiyya. Ƙasashen biyu sun sanar da sake buɗe sararinsu ga zirga-zirgar jiragen sama tare da mayar da jakadunsu zuwa ƙasashen juna nan take. A yayin tattaunawar, shugabannin biyu sun jaddada aniyarsu ta ƙarfafa dangantakar tarihi da ke haɗa al'ummomin ƙasashensu, sun kuma nuna ƙudurinsu na ƙara inganta haɗin gwiwa cikin girmama ikon mallakar ƙasa da kuma mutuncin iyakokin kowace ƙasa. Bayan kammala tattaunawar, an cimma wasu muhimman matsayai domin daidaita dangantakar ƙasashen biyu. Daga ciki akwai dawo da cikakken wakilcin diflomasiyya ta hanyar mayar da jakadunsu da kuma sake buɗe sararin samaniyarsu ga jiragen sama na farar hula da na soja. Kakakin gwamnatin Mali, Brigadier Janar Issa Ousmane Coulibaly, ya bayyana cewa waɗannan matakan suna nuna sabuwar niyya ta haɗin kai tsakanin Mali da Algeria wadda za ta kasance bisa haɗin gwiwar tattaunawa da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. A cewar babban hafsan rundunar sojin Mali, Fama, dabarar da sojoji suka yi amfani da ita ce su bar ƙungiyoyin 'yan ta'adda su taru tare da fito da mafi yawan ƙarfinsu da kayayyakinsu kafin su ƙaddamar da martani tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa sai aka farmake su. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan ta'addan sun yi tunanin za su iya cin gajiyar halin da ake ciki bayan abubuwan da suka faru a Kidal da Tessalit, saboda haka suka tara mayaka da dama, babura, motocin ɗaukar makamai, pick-up da kuma motocin sulke domin kai hari a yankin Anefis. A lokacin ne sojojin Mali tare da abokan hulɗa suka ƙaddamar musu da hare-hare, inda suka yi wa waɗannan ƙungiyoyi mummunar barna. Sakamakon da aka bayyana, an kashe sama da 'yan ta'adda 1000, an lalata babura sama da 300, an lalata motocin pick-up masu ɗauke da manyan makamai sama da 24, an lalata motocin sulke guda 14, an lalata fiye da motocin jigilar mayaka guda 36. Bangaren sojojin Mali, sojoji 30 sun rasa rayukansu, sojoji 60 suka jikkata. Wannan rahoto na nuna cewa an goza fada mai tsanani a yankin Anefis, inda bangarorin biyu suka yi asarar rayuka, amma sojojin Mali sun ce sun yi nasarar haddasa babbar barna ga ƙungiyoyin 'yan ta'addan da suka kai harin. Bashin da ake bin Faransa ya kai Euro tiriliyan 3 da miliyan 500. Faransa ba ta ƙara iya samun rance cikin sauƙi a kasuwannin kuɗi. A yanzu haka ana cewa Jamus ce ke ba da tabbacin rancen da Faransa ke karɓa, wanda ake amfani da shi wajen biyan kuɗin ruwa na basussukanta da ake binta. Kwanan nan Faransa ta yi ƙoƙarin dawo da wani ɓangare na zinariyarta da ta ajiye a babban bankin tarayyar Amurka, Federal Reserve, amma hakan ya cittira sosai. Saboda haka an ce ta sayar da wani ɓangare na zinariyarta ga Japan. Har ila yau ana nuna cewa tun wani lokaci da ya wuce, ƙasashen Turai da dama da suka ajiye zinariyarsu a Fort Knox da sauran rumbunan ajiyar Amurka suna fuskantar wahala wajen dawo da ita. Wannan ya sa wasu ke tambayar ko tsarin kuɗi da tattalin arzikin duniya na gab da shiga wani babban rikici ko durƙushewa, saboda uwar ajiyar ma ba ta da su.